Daga nan sashen Hausa Neutron TV Online Radio za ku saurari labaran. Kafin nan ga kanin labaran. Hukumar kula da kafofin yada labarai ta soke lasisin AIT, Refawa da kuma Silverbird da sauran guda 50. Najeriya na bin kasashen makwabtanta bashin kuɗin lantarki. Akwai yiwuwar samun mamakon ruwa na tsawon kwanaki 3 a Najeriya. 'Yan tawaye a Habasha na kawo cikas wajen kawo tattaunawar zaman lafiya a ƙasar. Hukumar kula da kafofin yada labarai ta Najeriya NBC ta soke lasisin tashoshin talabijin na AIT da STB baya ga wasu 50 na daban, ciki har da gidajen rediyo a sassan ƙasar sakamakon gazawa wajen sabunta lasisin yada shirye-shiryensu. Da yake jawabin dalilin soke lasisin kafofin har guda 52, shugaban hukumar na NBC, Malam Balaraba Shehu Illela, ya ce dukkanin tashoshin sun gaza biyan kuɗin sabunta lasisin inda gwamnati ke bin su bashi tun shekarar 2015. A cewar Illela, zuwa yanzu gwamnatin na bin tasoshi 50 bashin kusa naira biliyan 2 da miliyan 600. Tasoshin da aka soke lasisin sun kunshi Silverbird TV da gidan talabijin na AIT da Radio Refawa, sai Greetings FM da Towa FM da kuma Kroda FM, baya ga Bombay Broadcasting Service. Sauran sun hada da MITV da Classic TV, sai Beat FM da Splash FM da kuma Rock City FM da Family FM da kuma Space FM, sannan Radio Jeremy da sauransu. Gwamnatin tarayya ta ce babu gudu babu ja da baya dangane da aniyarta na ƙin biyan malaman jami'o'in da ke yajin aiki albashinsu na watanni 5 da suka gabata saboda ƙin koyar da yara a makaranta. Ministan Ilimi Adamu ya ce wannan matsayi da suka ɗauka shine ya hana cimma yarjejeniyar yajin aikin da yanzu haka ya wuce watanni 6. Yayin da yake jawabi ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa, ministan ya ce ƙungiyar malaman ta ƙi kiran 'ya'yanta su koma bakin aiki ne saboda ƙin amincewar da buƙatar a biya su ɗaukacin albashinsu na watanni 5 da suka kwashe suna yajin aiki. Malam Adamu ya ce ɓangarori biyu sun amince tare da cimma yarjejeniya akan batutuwa da dama da aka gabatar a tattaunawar da suka yi, yayin da 4 daga cikin ƙungiyoyi 5 na ma'aikatan jami'o'in suka amince su janye yajin aikin da suke yi nan da mako guda. Bayan gudanar da taron shugabanninsu na ƙasa, ministan ya ce ɗaliban jami'o'in na da hurumin zuwa kotu domin neman fansa daga malaman. Najeriya na bin ƙasashen jamhuriyar Niger, Benin, Togo bashin kuɗin wutar lantarki da yawansu ya haura miliyan 5 a iya shekarar ta 2020. Wani rahoto da Hukumar Kula da Wutar Lantarki ta fitar ne ya nuna ƙasashe 3 sun sha wutar lantarki ta naira biliyan 16. Rahoton ya ce daga cikin wannan adadi sun biya naira biliyan 10, saura naira biliyan 5 kuma Najeriya na bin su bashi. A cewar rahoton, hukumar tana ba wa ƙasashen wuta ne ta ɓangaren da ke kula da kasuwanci na hukumar. Su kuma ƙasashen na karɓa da kuma rarraba wutan ne daga ɓangaren da ke kula da kasuwancin na hukumar. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya, NIMET, ta yi hasashe za a iya ruwan sama da tsawa daga ranar Juma'a zuwa Lahadi a faɗin ƙasar. Hukumar ta yi hasashen za a samu ruwan sama na jefi-jefi a yankin arewa ta tsakiya a duk tsawon kwanaki 3. A ranar Asabar, ana sa ran girgije ya mamaye yankin arewa tare da tsawa a sassan jihohin Kano, Katsina da Sokoto da safe. Kada ku sha'afa, kuna kallon gidan TV na Neutron TV Online Radio. Barkanmu da dawowa, yanzu za mu leƙa ƙetare. Gwamnatin Habasha ta zargi 'yan tawayen Tigray da haifar da cikas ga shirin tattaunawar zaman lafiya da nufin kawo ƙasashen yankin da aka kwashe watanni 21 ana yi a arewacin ƙasar. A 'yan makonnin da suka gabata ne dai gwamnatin Firayim Minista Abiy Ahmed da kuma ƙungiyar 'yan tawayen ƙabilar Tigray suka taɓo batun yin shawarwarin, amma har yanzu akwai wasu muhimman matsalolin inda ɓangarori biyu ke zargin juna da kai ruwa rana. Mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Biliyan Suyum ta ce gwamnatin na ci gaba da yin kira da a sasanta rikicin cikin lumana duk da cewa babu wata shakuwar
neman zaman lafiya da ƙungiyar ta 'yan tawaye ke yi. Ɓangarori biyu na takun saƙa kan wanda zai jagoranci duk wata tattaunawa, sannan kuma ƙungiyar ta Tigray ta dage cewa sai an maido da ayyukan yau da kullum a yankin mai ɗauke da mutane miliyan 6 kafin a fara tattaunawa. Haka kuma ɓangaren wasanni za mu leƙa mu gano abin da su ma suke ciki. Manchester United ta tuntuɓi Real Madrid domin ɗaukar ɗan wasanta na tsakiya ɗan ƙasar Brazil Casemiro, cinikin da ake sa ran zai kai fam miliyan 60. Ɗan wasan mai shekara 30 zai zama ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kawo yawan kuɗi idan ya amince ya koma ƙungiyar ta Manchester United. Duk da cewa yarjejeniyar ɗan wasan za ta ƙare ne a shekarar 2025, amma Real Madrid na ganin za ta iya tsawaita yarjejeniyar har zuwa 2027 da zarar ta tattauna hakan da ɗan wasanta. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Kafin mu rufe labaran ga kanin labaran da kuka saurara daga farko. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran namu. Kafin mu rufe za ku ji kanin labaran da kuka saurara a farko. Hukumar kula da kafofin yada labarai ta soke lasisin AIT Power da kuma Silverbird da sauran guda 50. Haka kuma kun ji Najeriya na bin kasashen makwabtan bashin kuɗin wutar lantarki. Akwai yiwuwar samun mamakon ruwa na sama na tsawon kwanaki 3 a Najeriya. A tsallake kuma kun ji 'yan tawaye a Habasha na kawo cikas wajen kawo tattaunawar zaman lafiya a ƙasar. Ni taku Amina Alhati Ibrahim da kuma wanda ya taimaka wurin tantance labaran Ahmad Ibrahim Buhari da edita Ibrahim Buhari nake cewa bisalam, mu kasance a wani makon.